na mazaɓar za mu sani tattalin yadda ake gudanar da zaɓe a wannan wuri kuma wannan canje-canje da gani ba da irin yadda aka gudanar da zaɓen a can baya. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wato zaɓe ba ni ba, duk mutumin da yake nan ya ga inda yanayin zaɓe yake, kuma zaɓe yana tafiya daidai wa daida. Alhamdulillah, ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya, ba abin da za mu ce wa wato shi kansa shugaban kasa sai dai mu yi masa godiya, haka shi kansa gwamnan namu gwamna Badar Abubakar, ba abin da za mu ce sai dai godiya saboda haɗa kan jama'a ya yi gaba ɗaya mata da maza. Idan ka dubi ainihin zaɓen nan da ake, babban abin da ya bani sha'awa zaman lafiya, ana zaɓe cikin kwanciyar hankali, cikin raha, kuma insha Allah za ka ga inda zaben nan zai kasance mana, kuma ba ma a nan mazaɓata ba, wato a duk faɗin jihar Jigawa. Na ci maka alwashi zaben da ake nan yau, tun daga kan shugaban ƙasa, shi kansa ainihin wato sanata da raɗinmu duk wato jam'iyyar APC ita za ta cinye zaben. Saboda gani ya kori shi, na zo na gani, kai ma shaida ne, duk wanda ke nan shaida ne. Mun gani, na dangwala, na waiga bayana, na ga mai dangwale shi ma APC, wancan APC, kai ma da ɗan nan ne APC. Gaskiya ne, gaskiya ne wannan. Wai kalmar ita ce yau, inda kamar akwai hayaniya da kai kanka ba za ka iya zuwa nan. Muna zaɓe cikin kwanciyar hankali, kuma za a yi a gama insha Allah cikin kwanciyar hankali. Ya dan matsa ka dan hannunka. Duba da cewa ba wani abin da zan ce musu illa godiya. Allah ya saka musu da alheri, mu kuma Allah ya ba mu ikon wato taimaka musu. Wato ni abin da nake so tsakanina da su ci gaba da mana addu'a. Allah ya ba mu sa'an sauke nauyin da muke. Amma magana alƙawari bai taso ba. Ranka daɗe, wanda kira za ka yi ga al'umma ba ta sake fitowa a zaɓe na gaba na gwamna? To ai, wato muddin idan aka ce an yi zaɓen farko, a yi su, ba mai cin zaɓe.